da abokan arziki, barkanmu da wannan lokacin. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan gamawa da wannan rayuwa lafiya da aminci ga sauran 'yan uwa. Wannan shi ne yadda aka gudanar da jana'izar marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata. Muna masa fatan Allah Ubangiji ya ji ƙansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya karɓi ibadunsa, sannan Allah mai girma ya yafe masa dukkanin wani zunubi da ya aikata a rayuwarsa, sannan kuma Allah ya masa rahama. Wato 'yan uwa, akwai wasu abubuwa da ya kamata ku sani dangane da Ɗantata, domin Ɗantata dai kowa ya san shahararren mai kuɗi ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sannan kuma ya yi abubuwa da yawa wanda a yanzu sai dai a irgo maku iyakacin abubuwan da mutum ya sani kawai, amma ba ya sa a irgo maku dukkanin ayyukan alkhairin da ya yi ba a matsayinsa na adalin mai kuɗi. Wato a Kano ya yi makarantu wanda ake taimakon marayu da kuma masu ƙanƙanin ƙarfi har da ma gajiyayyu, sannan akwai gidauniya ta taimakon marayu, guragu da masu ƙanƙanin ƙarfi, sannan akwai tallafi na kuɗi da yake ba wa masu ƙanƙanin ƙarfi, sannan kuma akwai manya-manyan gidaje da yake raba wa talakawa wa'anda ba su da muhalli. Kuma ko da jinya ce ta yi ƙamari ka je ka nemi taimako a gurinsa, ko kuma wani dalili ya sa ya sani, to fa bi'iznillahi kai kakarka ta yanke saƙa. Kuma shi wannan Ɗantata ɗin in ba ku manta ba, shi ne mai kuɗi ɗaya tilo a arewacin Najeriya da yake iya kai maka ziyara a yayin bikin wani abu naka, ko yayin bikin suna, ko yayin bikin aure, ko yayin bikin wani biki da ake yi na karrama ka ko kuma na wani abu dai na ci gaba. Wato ba za mu iya cewa komai ba a kan wannan bawan Allahn, sai dai fatan alkhairi da fatan Allah ya masa rahama. Wannan Sunusi ne yake bayanai a kan irin abubuwan da ya yi na alheri da kuma kyautata wa bayin Allah, sannan yana ƙara yin fashin baƙi dangane da wa'ansu ɓoyayyun al'amura da ma duniya ba ta san su ba. Kuma duka shi bawan Allahn nan shi ya yi su, shi ya assasa su, shi ya ci gaba da ɗaukan nauyinsu, sannan shi ne mutum ɗaya da yake iya ɗaukar nauyin dukkanin ƙauye sukutum da guda, sannan ya ɗauki nauyin ruwa, ya ɗauki nauyin hanya, ya ɗauki nauyin wasu abubuwa ma daban. To bayin Allah, ita dai rayuwa ba ta da tabbas, ko kai na gari ko kai na banza ba za ka dawwama ba. A yayin da lokacin da Abba Yusuf ya je shi, to a lalle lokacin shi ma ya yi wasu jawabai masu ratsa zuciya, kuma ya yi wasu sanarwa wa'anda ba kowa ba ne ya sani. Mu ci gaba da kallo tare da ni da ku. Mai girma tsohon gwamnan Kano Ganduje shi ma ya ziyarci wannan ta'aziyya ɗin, sannan kuma ya tsaya an yi komai a gabansa. Wato wasu da yawa suna mamakin yadda aka ce bawan Allahn nan
ya mutu a wata ƙasa, an yi ta bin wasu process gurin ɗauko shi, an kashe maƙudan kuɗaɗe, an kuma kai shi ƙasa mai tsarki an binne shi. To ka san kowane mai dukiya ko kuma kowane mai rai in son samu ne, in ya ji wasu alamomi ko kuma haka kawai ana halin lafiya ma zai iya bar wasiyya, ya ce ni fa don Allah a matsayina na wane ina da buƙatan in na riga ka ko kuma in na riga ku ina buƙatan ku yi min abu kaza, ku yi min abu kaza, ku yi min abu kaza bayan raina. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kun riga ni to na gaya wa wasu a yi mini. To kun gani wannan wasiyya ce ya bari, kuma ɗabbaka ta ɗin ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ga dukkanin wanda ya san haka. Kuma ko ba komai ku duba cincirindon jama'a da suke ta kai kawo a wannan janaza tashi, sannan an raka shi makwancinsa salin alin, kowa yana yi masa fatan alkhairi da addu'a ta gari. Wannan nagartaccen mutumin to mutum ne wanda duka duniya ta shaida nagartacce ne, ta shaida mutumin kirki ne, ta shaida ba shi da wani haufi mummuna ko kuma cin zarafi ga talakawa ko a haɗa baki da shi a yi wani babakere ko handama. Ba kamar sauran shugabanninmu yake ba. Allah ɗan tata muna roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa afuwa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi bakuncinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ni'ima da ƙauna da tausayi. Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya ba wa danginsa da ‘yan uwansa da masoyansa da matan